da nake so in rubi da shi. Jiya da yawa daga cikin mu mun gani a gababan yada labarai wani mutum ya fito da sunan council of ulama nan Najeriya, wai malamai, majalisar malamai ta kasa tana kira ga gwamnatin Kano da ta bude masallacin Abdul Jabbar ta bashi dama ci gaba da abin da yake. Gaskiyar magana wannan mutumin ƙarya yake, ya yi magana ne da ra'ayinsa da yawun shi amma ba da yawun majalisar malamai ta kasa ba. Kuma abinda bincike ya tabbatar dama can dan Abdul Jabbar ne, sunan masallacin shi ma a garin Bauchi Ashabul Kahfi war Rake ne. So dan gida ne ya fito yake kare uban gidan shi. Amma abin takeici kababan yada labaran mu hadda na waje irin su BBC da nan gida sun dauka sun yada da sunan majalisar malamai ta kasa tana kiran gwamnati da ta bude mai guri. Ba wani malami ba a kasar nan, wallahi duk malamin da ya san me yake yana karanta alkur'ani da hadisi, wallahi da zai goyi bayan ɓannar da wannan mutumin yake. Ku shiga gari ku zauna da mutanen shi, yaran shi da suke da'awar su almajiran shi ne, ku yi magana sahabbai ka ga abin da suke gaya sahabbai. Ko ba komai, ko ba wani dalili, ko ba ka wani dalili ba, in ka san waye karantarwarsa ka ji abin da take haifarwa ka san kan bata ne. Kaji mutum ya zauna yana zagin Anas dan Malik, yana zagin Abu Huraira, har wata da'awa ta cewa wai kowaye annabi ya bi shi, kalimatu haqqin urida bihal batil, kalma ce ta gaskiya, kowaye annabi ya bi shi, amma ba su banna suke nufi da ita. Ma'ana ko Abu Huraira ko Abubakar ko Umar kowaye zamu zage shi, annabi ya bi shi. To wani malami zai fito da sunan addini, malami da ya san Allah, ya ce wai wannan abin da yake wai daidai ne a kyale shi gaba? So wannan mutumin ƙarya yake yi, ƙarya yake yi, ƙarya yake yi. Kuma muna kira, muna fata majalisar malamai ko ta Kano State ko ta ƙasa ta fito ta barranta kanta daga wannan jawabi da wannan mutumi yayi da sunan wai ita shi kadai ne. In ka kalli bidiyon ya kira 'yan jaridu, kuɗi ya basu, me ya basu wallahu alamu, ya zo na yi jawabi da karerakin shi, kuma aka yada da sunan majalisar malamai. Ƙarya yake majalisar malamai. Sannan mu kuma da muke Kano, wannan abin da nake faɗa shine ra'ayin dukkan malaman jihar Kano, sawa'un malamai ne na sunna ko na ɗariƙa, matukar dai suna son gaskiya, suna tare da gaskiya, shine ra'ayinsu na cewa har gobe muna shirye a taso mana ƙeya Abdul Jabbar a titsiye shi, ya tabbatar da abin da ya faɗa, in bai tabbatar ba a hukunta shi. Mu har gobe mu janye wannan ba. Muƙabala kowa ya gani gwamnati ce ta dakatar, kuma mun fi kowa bakin ciki da dakatar da ita, domin waɗannan wawayen mabiyan nashi ba abin da zai ceto su daga wannan bata illa su ga an sa shi gaba an ce buɗo inda ka ce an yi wa manzan Allah kaza a Bukhari ya kasa buɗowa. In ba haka aka yi mai ba, su suna ganin wani gwarzo ne, har suna ganin wani mujaddadi ne, duk da cewa waɗanda suka san me ya faru, me yake faruwa, sun san ƙarya ne. Duk wanda yake bibiyar mu ya san ƙarya ne a ce Abdul Jabbar gudun shi muke, mun yi ta neman shi, wayata tana nan minti 33 ba yadda ban yi da shi bai yadda mu zauna kan littafin shekiya, kowa ya ji ta, kowa ya ga takaddar da Malam Mu'azzam Suleiman ya rubuta masa ta karshen nan cewa ya zo a yi mukabala, kowa ya ganta tana yawa a social media. Kowa ya san lokacin da matasa suka rubuta takarda ta neman ya zo a zauna da shi da sunan lijnatul hawariyun, aka aika mai har gida, masu aiken ma da suka je ce su bude su karanta, suka karanta masa ya nauke ya kiya, ya ce shi ga sharaɗan shi ga menene. Kowa ya san an yi haka, kowa ya san Malam Alkasim Hotoro ya same shi har gida, an fara tattaunawa, ya ce a bashi dama ya binciken da bai kare ba har yau. To dan Allah, in ba zalunci ba, wai yau wani ya fito ya kalle mai ce wai tsoron shi muke ji, wai an kasa a zauna da shi. Duk wanda ka ji ya faɗi wannan, ko dai bai san me ya faru ba sai a sanar da shi, ko kuma mai son zuciya ne. Muna kalubalanta duka almajiransa, har shi kan shi ya gaya mana rana ɗaya da ya taɓa wani tayin mukabala, rana ɗaya da ya taɓa buga wani waya ko ni, tunda ni ƙarya ne ya ce a za a turo mai yaro, ƙarya ne ya ce wai mu yara ne akan shi, ƙarya yake.
sannan kuma ya ce za a turo mai yara an guje. Ai dama da yaran kake yi, kaddara mu yaran ne, shekara 17 baya da ni kake yi, kuma ina nan ba mutuwa ne ba, kuma na ce ka zo a zauna. Ai magana ka sullube ka ce sai yayana sai wane, wannan guduwa ai ba da shi kake ba, da ni kake. Tun yana Madina ma bai san me kake ba, ni a nan nake taka ma burki. To kuma ina nan, dan me zaka ce sai shi? Dan me zaka ce sai shi in ba guduwa ba? Yo in ba tsoro ba gwada mana. Ka zo ka ce wai kai ba za ka yi da ni ba sai da yayana. Da ka san da yayana na rubuta littafi ka rubuta, na rubuta ka rubuta, ne lacca kai lacca, duk baka san da shi ba, sai yanzu da kaga uwar bari za a tice ka ce wai ba za ka yi da ni. Wannan ana ai ƙarya ce. To wani mutum wai kuma wai a haka sai ka zo ce wai malamai ba su a zauna da shi. Me ga kuda bare roman shi? Bai da wani me da ruwan kuda, babu wani ba tare da shi. So wannan shine ra'ayin mu har gobe. Shi yasa waɗanda suka yi sababin aka dakatar da zaman nan, wallahi in ba su gyara ba za mu gushe muna musu mummuna addu'a. Sawa'un gwamnati ce, sawa'un alƙalai ne, sawa'un lauyoyi ne, duk wanda ya je ya nemi kotu ta dakatar da zaman nan saboda wani abin da yake tunani ke sha'awa, to bai mana adalci ba kuma bai kyauta mana ba. Domin mu addinin Allah muke so mu ɗaukaka shi, muke so mu kare. Mutumin nan ba wanda ya bari, ba wanda ya bari, ba wani a duniya da ka ɗaga da mutumin nan bai suke shi ba, tun da kan sayyidina Abubakar abin da yi kasa a cikin al'umman nan, wanda suka mutu da wanda suke raye, kai har aljanu ba bai basu ba, ya zage su, ya ci mutuncinsu. Tunda in yi magana zai ce da aljanunmu da mutanenmu da waye. To an samu dama da za a karya bannan shi, wani ya shigo ya hana. Babu shakka wanda yi wannan ba karamin banna yawa addini ba, ba karamin banna yawa addini ba. So in yana tunanin gata yawa addini, banna yawa addini. Kowaye ka bar, ba ma bukatar wani ya zo, ko shi ma sarkin musulmin ya zaman shi, ita ma je yana in ta zamanta, duk ba wani wanda yake mu dai a taso mana ke yin shi a zaunar da shi. Abinda ka faɗa na ce manzo Allah ya yi fyaɗe, manzo Allah ya tura an yi fashi, manzo Allah ya yi kaza, sahabbai sun yi kaza, sai manzo Allah ya yi kaza, waɗannan abubuwa da kace suna Bukhari da Muslim, buɗe mana ga Bukhari da Muslim, a inda baka sake gaddama ko kawai. To wannan ra'ayinmu ne har gobe muna kan shi. Amma in gwamnati ita kuma kamar yadda muka faɗa a baya, ita ta ga cewa ba za ta yi ba ko wani abu za ta hukunta shi, to wannan ra'ayinta ne. Amma duk wani wanda zai faɗi sabanin wannan ra'ayi ce mu muka ce a dakatar ko, to zalunta mu yake, kuma ƙarya ya faɗa. Kuma shi in ya isa ya fito rana guda ya faɗa ran da ya bugo waya ya neme ni da mukabala ko ya rubuto min takarda. Shi ko ba wanda ba a mai ba, an buga mai waya, an rubuta mai takarda, an je gidan shi. Yo in ba gudun ta yake ya hana ya zauna. So wancan mutumi ƙarya yake, kuma dan ashabul kafi ne, masallacin shi ma sunan shi ashabul kafi a Bauchi. Da aka yi fito waɗannan maganganu, su kuma yan jaridun mu da ba tacewa ko da mummunan nufi ko da rashin tacewa ko da rashin sani, kuma aka ɗauka ake yaɗa wa duniya cewa wai majalisar malamai ta ƙasa ta ce a buɗe mai guri. To wannan buɗe gurin, in ma har ana tunanin buɗe gurin zai ka zaman lafiya, shi zai tada hankalin al'umma. Domin yanzu al'umma sun waye da yawa, da mutane ba san ɓannar da yake a wannan kogon ba. In ba ma zuwa lacca da karatuka ba su san ɓannar da yake ba. Amma daga ran da aka rufe gurin, aka fito da mutane irin samfurin maganganunsa da yake yi, to yanzu ba buɗe gurin a bar shi ci gaba da wannan ba zaman lafiya aka nema ba. Duk wanda yake tunanin wai zaman lafiya a kyale ci gaba da wannan, to yana neman tashin hankali ne. Dan ba yadda za a yi musulmi na ƙwarai ya zauna ana zagin annabi da sunan kare annabi. In ka ji wani bayani na shi wai yana raddi ga Dr. Ahmad Gumi, kafin yau da ta Ahmad Gumi raddi ni ne mai akan wannan kadiyar na yau da ta Ahmad Gumi raddi. Sheikh Musa Asadu Sunna ya mai raddi, har yan dariƙa ma sun mai raddi, amma cikin mu ya faɗi munanan kalmomin da shi ya faɗa. Da ya zo yana raddin, wai sai yake cewa wai abinda maganar wada take nuna, ta nuna mara hankali, yana nufin annabi fa, mara hankali surku dudu ba gidaje ya zo zai abuwawa ya zo ya hana shi. Ka ga annabi wannan maganganu kuma ka ce kare shi kake? To ai taba kare annabi da irin wannan? Ai ba yau aka bada kare annabi ba.
su da haka matsayin mu muna nan har gobe muna jiran tafiye da tuhuma ya zo ya amsa abubuwan da ya faɗa. So in ba a yi ba kuma wannan mu ba ra'ayin mu bane, waccan magana da wancan mutum ya faɗa kuma ƙarya yake, ba ra'ayin majalisar malamai bane. Dan cikin gida ne suka shirya abun su dan dai ya samu yadda zai yi kubuta. Ubangiji Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Wannan karatu sai bayan sallah in Allah ya kai mu dare da lafiya za mu dora. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.